kuma kallon nan ai free. Are you set? Recording. Action. Silence. Silent. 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 Wai ana silent. Action. Bukan muke so mu gani na. Recording. Action. ai sawa za a yi wannan kwamfuta ne wurin editan ki sawa ne. Masha Allah. Kamaraman sarkin sharri kai ne kaka sa aka yanka alaji? Rasbahu M Village ya sa an kashe mutum amma a fim ɗinsa.